ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد الله اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن إلكو سبحانه وتعالى سابكا للندامة أن الكبون alar ba su su ba kan gowafe kun da artisana matarai hando kan ne sha'aban a zariwacin da iyanta annabi sallallahu alaihi wasallam hijira kan a taimaka ko madina a gwanda zan barfo da zanga da wurin zikin da ta ce da ta'ala ba irka nan kirkwa girman tiradin ciwon wadda gina kan ga bifo alfaga as bore macimandin da kan ci kwai gidi irko su ba'an wata'ala kayan do hane kanmu wadin abu an nema bere irmi macimandin da irma tabbatanti wadin no irko bayane kan lokacin a kaggato iri ne ikhtilafu te sahabai da kira ga marahal al-nabi sallallahu alaihi wasallam lokacin kan akwai isra' wal alfaga fayar yi kan annabi sallallahu alaihi wasallam adinga koyo matakanci ne abdullahi bin abbas a ga cida kal dai a adi ir no dinga bina aisha mo gare a ne burkuka ne nisirka annabi sallallahu alaihi wasallam adi ir buru an tari ir irkwai ga tari beri a ne al umma al'ummara burgina kan na annabi sallallahu alaihi To wani ya giti ina sannibowa bayanta amma a sheikh abdul aziz bin bas a gwanda ta'alika hannukan hati wani kinara a ni gano giti matakanci ne alfagai ibangandi lokacoki na annabi sai hal ni dai irkwa a ne ra'ayi nura a ne anurunu aidi a ne ngaman di irkwa su bano a ne anurun an na'ara anurunun mat الفقين النور الذي هو الحجاب يمنع من رؤيته فأنا أراه أي فكيف أراه والنور حجاب بيني وبينه يمنعني من رؤيته فهذا صريح في, رف في نفي الرؤية والله أعلم أن نقائني يعني أن نورا كأن نبي ننقى دي ما تنقى تيجي دي إيركوي نقى تي حجاب ودين كان قاين جي بوليم دي إيركوي جي جابو كان قو بولي كان قتيم دي أني ما تنقى تيجي a mata ne irkwai an nura din kanga ti kango inda gama ran gano gangi igiyar midiya ya yani gani ganidi hadis wa nira ne a go banganta kanga kyabe irkwai ya salawa sallam a di irkwai wakilgafi ga abu labina ba sa gamo alfagakin dai ina ba di kan iman tabbat. بع التبتم مسلم را إنك غابن كنت عني رأه بفؤاده عدي إركينه دينجوني بينا الشيخ عبدالعزيز بن باز عنى وهذا هو الصواب وان إنجونو قد تكمو صنو مسأل مسألة ونرى مثل ما قال أبو ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم أن أحدا لم يره في الدنيا وأنه لا يرى في الدنيا وتقدم لكم أن الرؤية من نوع النعيم وأن هذا من نعيم أهل الجنة وليس من نعيم اهل الدنيا والله جل وعلا اخبر انه لا تدرك الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير واحتجت بهذا عيشه على أنه لم يرى في الدنيا يا هديغا ونيت كيمت كنك دندغا ابو ذر الغفاري في غفن النبي صلى الله عليه وسلم اني تشمغت بركلسيو كان غديركو ان الدنيا بركو كنني سينغديركو ان الدنيا وباي كان تاركمن ya ɗin no isi di irkwai an dunyara a bangai aran sai mu kan borai mu di irkwai ya ngoma ta kala an gutun aljanna an nema ya bal a wani an nema be aljanna na mirkwai ne lillazi na ahasanu alhusna wa ziyada matukanci na fassara da borai kayan na goyi yan aljanna go isa kan gati hannu ya tontoni tontonon gati an nazaru ila wajihillahi alkarim. to ga an nemo nemo a sikal aljanna zai an nema ra mata an dunya an nemo Yani ya ni ga matkir ne la tudikul absar wa huwa idukul absar bore moy zai singa to ir ko ga ir ko no ga to bore moy zai ga da bore ga to wane o ngano aisha na hujja kar da ga cewa kan burku su di ir a an dunya ya annu atabbat gufun annabi ga sallallahu alaihi wasallam annabi wa alamu anna ahada minkum lan yara rabbahu hatta yamut waƙalar haitu nura waƙalar an na ra fa'uli ma bi zalika annahu lam hulam ya ra wa alaihi salatu wasu salam shi haɗe abu lazibin ne ne di a tabbat ka an nabi bumbum ne a ranarra burkuno su dinga koyo kaldaidabo a nemo hadisu fura an nura no aidi a yi mandi irkwai na nufani no mata ne g وأما غيره فقد أجمع المسلمون على أنه لم يره أحد في الدنيا دليل النبي دين كان زاكن قاسير إني أمن دير كان على بركمة النبي يا سك كل سين كل وافق كم بركنو سدي بركنو من ولما أراد موسى ذلك جرى ما جرى وقال له ما قال سبحانه وتعالى لن تراني ولكن انظر إلى الجبل ندي لوكو كان annabi musa a.s. abunu irko min ga cabe arini ne ari ni kai ilaik irko a yi cabe mu ka ba irko su ba na ne lantara ne a yi annabi musa ma nisi inda yi a yi amma fil akira fa ajma ahlu sunnati wal jama'a bi annahu yarahul muminun wala yarahul rahul kafirun amma allah harara ahalus sunna alfagai yi tabbatan di kan kimandi kwai gidi irko yi su ba na wata'ala amma cafarai wasu irko

wali si di irkwa. to mo alfaga ina sanni ara sanni hin zano ite wadi cinara afwan ne bor kunno si di irkoi kadde ciman diko wane gati sanno kan gondi cimi afwan mo ne a bore ciman diko ge di irko cefare di irko amma wadi bandano ige je jabudan ki di irko koy ne afwan ne masalih zanta ti ciman diko yi da mina fi cey ngeyno amma dai si irko amma dai kan gabu dai matakan bin an an gaban ti ba kayan ba ta mara ke di da irkwai irkwai wa wata amir amir hamadi wane gati matsal wane wani matka alfaga ana da wati dinga irgatin nan kan a al al'imam ahmad bin hambal al-anikidar a yanga wane tirara kan gati kan. أجتيل الصبر متمندينه ونعقيده والإيمان بالميزان يوم القيامة كما جاء يؤزن العبد يوم القيامة فلا يزن جناح بعوضة وتوزن أعمال العباد كما جاء في الأثر والإيمان به والتصديق به والإعراض عمن الرد ذلك وترك مجادلته الله أكبر نغو الفكعو بندرسي kan halgaka ka so a kida ka a sunna sunna wal jama'a yi cimandin dara ga nogiti burmaci mandi da nesijiyo kan ga te kayan doha ne kayan doha ne ta subhanu wa ta'ala a ginga wani gwai ne singita ne tilasino burmaci mandi da nesijiyo kan yau te kayan kirko ne wadanda ne mawazi na kristal sinji do hane. bala <es> a tufilinmu sun shaya hana da di ton yin da haifo kul allahu akbar to wanewo harinokan aga si ir makimani da ne kamaja a matakan aka hadisaira zama a kai da wo iga sanbuno ra da alkur'anara hadisai mutabbatan ta matidawarifai wani sai a ne ine irkwai da ya sassan lam nan gufoyan adamai zai bumboni ga nesi nan gufoyan borai gwai no iga nesi nan gufon bora wani gwai takardai kan hati inga niga ya ninga har hinza inga niga nesi na bangandi zama hadisu bitaka gono gano cabakan nan gufon takardai bumboni ga nesi nan gufon banye ni ga nesi ga dalilai alfaga ne matukirko wa taala ala ko ya so salam ne i ne su hani fala yazin yazin yazinu janaha da inga baliji tarai asito ba shabar fataki ne a wani ne su ne a wani tunan yawm alqiyamati nua ƙirƙoyin falano kimu nge ya umar kiyamata wazana kayan doha ningai annu watusun a'malul ibad جويمو كما جاء في الاثر متكنكناك حديثا وأن ينقل حديثين تباتن الله اكبر متكنكني اكا كابو هريره انه لا ياتي الرجل العظيم السمين يوم القيامه لا يزن عند الله جناها بعودا وقال اقرأوا فلا نقيم لهم يوم القيامه وزنا aka haditha ra, ka imamu al-bukhari da muslim ga fila ilkwai ya sa ne ka yi ndo hannu gidi kate, baliji gaham beri kwai baliji kan gaham wa ga beri gumo <coughs> ilka kata ka yi dina nesi, nesi a wani tina mai da mai sisaban da sobor subhanallah ko lirkwai da ya ne wacce gaba nan kirko ne ka yi ndo hannu irsi ka yi farai sai nesigi suratul kafara الله أكبر. فهذا دليل فيه دليل على أن الأشخاص يزنون. وورد في حديث ثابت أن ابن مسعود ارتقى على شجرة الأراك وكان دقيق الساقين فتعجبوا من دقة ساقيه فقال: لا تعجبوا من دقة ساقيه فإنهما أثقل في الميزان من جبل أحد. الله أكبر. وأن دي أكتب كان دليلي كان بينسي. ya'annu a zargin sabit sabit hadisara kan ne ibn mas'ud abla Ibn mas'ud ingano karum turin yafo bon siwo kwasi turin yawon a karuma abon a bonno kan a wani ke sangare yi ga marigumo kulburai ka ga kaifi ga haru da wani ke e, sangare e, yango da mataki ga marinda kula annabi ne wasu kai fifa da wani ke sangare yau bal ke hinkadin karin gogo don dai iga kakayen do hane tinai do harai iga tin ga bisa hudu allahu haza ala an al'ashka wa amma mal'amal fala khilafa fi ha an rabi bin hadi almarkali an wani dalili no kanga kebe adama yi zai bumbai igi nesi yadin no goyi mo kan bora gite. وديا ترفوكس نايسين كا يغي نيسمر قال قرانا انا بنغنتي اما المعتزله والجهميه واهل الضلال ينكرون الميزان المحصوص رد الوزن العدل هذا قول المعتزله والجهميه وموافقهم من اهل الضلال ينكرون الميزان نيلي معتزله اي الجهميه ددرنتي غينوغا نيسيو ينكري غني وين سينو يني نيسجي سينو إني إيه نسج سينو إجا ينكر والميزان له كفتان توزن فيهما الأعمال نسيج جود موكى قتيب ولا كما كان دين نيران نسي جيغدا سكيل جيغدا وهذه من الأدلة أقول حديث دليل يركن قدرين حديث السجلات الذي يأتي يعني يخبره الله تبارك وتعالى ويعرض عليه أعماله فإذا بها في تسعة وتسعين سجلا تملأ ما بين السماء والأرض ثم يقال هل لك عمل هل لك من خير هل لك من عمل فيقول لا يا ربي فيقول بل لك عندنا حسنة ولا يظلم ربك أحدا فتوضع لا إله إلا الله في كفة وتوضع هذه السجلات التسعة والتسعون سجلا في كفة فترجح به ما لا إله إلا الله لأنه لا يثقل مع اسم الله شيء الله أكبر إذي dalilo kan gace ne na isi yogon da kan buhin ka matakan duniya ne isi goda godar gati tirbe bobaidin din wani haditha kan sin hadithu bitaka karto wani haditha Nguno, gati matakan irkwai da ya sosala a bari labarin da kayan da hannun hannun gagata irkwai ta bora gora gwai garo a ga gano a gwanda gwai mere kai bayan wogu to sandan duniya ko koi behna ga mar adire ni kini imana se hal ni gondo goy hanna kan ni teer ko sai kan ni mi kula gin halasi zama mo goy iigi ne igi ne si hal ni gondo gom ni kan ni te hal ni gondo goy han kan ni te amane ya ir koi ay da goy kan ay gi inga te kan gi hin ga goy merewo o bayan o chandi imana se naam ni gonde irdo kai goy han kan ni te zamani koyo-kwaino kan sibor kultonye son sonkai imakate la ilaha illallah kake an dunyara a cimmin lindagwai kan ate ime dan tsikela kan bufara ime ka te takar da bere din zango a fosiyo ime kul gisi kan bufara kan la ilaha illallah kake-di ifo sai zama haikunno siti na gamar ganda akbar amma wani matuƙa alfugai ban yan a a barkan kanna la'ilayen lallawa ci da berai ana tabbatar da aka tasharta kul kayan ga haguɗar matuka yau ro ga bayanai tene ta wane wura zama a matukar yaki tabu tauhido ke wani yan wura a musa wani haditha din kan rane irko mai labaran di mai bere ani irkoi ni tamay kullu go ce ai su ba kan ni haikan ni ga carcar da nono irkoi subhanahu wa ta'ala ba iya meda da da kari kulkan gwara kan naka ai da bu iya datta kari kulkan go ara ngani mi dan kan bu foga kela kan bu faga imma la <laughs> ilaha illallah kan bufaga faga la bihin la ilaha illallah don ka la la ilaha illallah ami chandi allahu akbar allahu akbar ga الشاهد أن الميزان ثابت في الكتاب والسنة ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين وقال تعالى ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية wa amma man haffata mawazino fa fa’un maho hawiya daididalilo dai kanga ne su jodi a tabbat irkwai tirara a tabbat a na bisal Allah a.s. suna ne ga irga a ɗilfarai gisi kayan doha ne isi fundi kul ton yen da fo kul ba irkwai ta aikansu to miskala zarra yadin ya nuna ngufir ko ne barkulka a wani goyi e, ne su jo dogon barkulka a wani gwai mai rai wani gwai hannai bora yau gati bora kai mursu in gai bon kai yan gudu mi jihan namara amma barkulka a wani ne su tin bora yau no go ba funai yardantara bora yau in halasi ka yin amma barkulka ne su dogon gwai mai rai ba hannai bora wani murgiyon wando hawiya irko mirbatu wada. gwadiga wani dalili yanno kanga cebe gwa-ihanai a igi nesi ya yanno a go'ira irkwai da ya sassa lamsa nnokar hannun mamin sha'in yubaun filmi za'an alkalmin husnul holok a ne haikul sinu gwa-ihanai ra kan rigadar ne sigira kanga tin kanga toda hannai sanda haikul sinu kanga gwa-ihanai ne ga tin

amma iwani hannai ne sujewa iga tunanin a sinigar kangato subhanallah wa bi yan da subhanallah al'adu gwiwa din giki 10 ta kuni wani sujewa ga 10. girkwasu bano tala amma ne su gai tunanin da irsir malun wala ne yau malayan bi malin wala banon illaman imamu ahmad bin salim hal ga kason goy hannayo wani yo kul wal iman bihi bor mu din da kan ne si gay igo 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 goy ne si igo ne si nangu fon bagne igi ne si nangu fon nangu fon goy takar day ni ne si bor mu ciman din wani kul wat tasdiq bihi nim randa wal i'rad amma radda zalik nim bon sangu bor kul kan wani ye tiga kan ni gam ciman ne wani mafun bora sanne masibaka kawda bora wa tarku mujadalatihi <laughs> manan chanda chanda da boraya Allahu akbar kanin gani di bi da an cikan ni di hadisi tabbatan tai ne ya kayan tabbat ga funa annabi ga sallallahu alaihi wasallam wala mi sai tabbat alqur'ana ra an yanka manan gicen da kenan da bora zama a sun dai kan ni gin ga bora kan ga fahaman ni fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun sanifu di mini ga ciman din da qur'ana banda sanifu ni ciman din da annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi banda kanin ga kadai ne mu bora kan يا إنه امام احمد أن الله تعالى يكلم العباد يوم القيامه ليس بينهم وبينه ترجمان والايمان به والتصديق به الله اكبر اني ياد النوير مچمان ديكر ايركو سبحانه وتعالى يكلم العباد اغسلن دينغا وانا تمايكيندو يوم القيامه ليس بينهم وبينه ترجمان يا انه يعني اسيركويدينغا تمايدينغامرا ترجمه بارك الله تعالى فسنة فسر عصينه بوركيني كده كن دمينيكا ما يقول سبحانه وتعالى أغين فهمان دي ندعو سنة دي كده والإيمان به يرمي كمان دين دواني والتصديق به يرمي يرن دواني واني متكا يقول يا صلى الله عليه وسلم نتعني ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان إمام البخاري آن حديثة في الله ده مسلم أني أرى الربر كل صينه kan kalde a koyo masalan da hai targiya mu kunno si gam kunno si bora dir gamara nin ne ir ne fasa fas ir koi nisi bu amanto mu bimci ci barkan ga targiya Allahu akbar ya dinga ga ir koi subhanahu wa ta'ala aga salan dinga ta mai kain do hani wane ir koi tabbatar tabbatandi matka ga cinodin suratu fussilat ay waita iyanta ko waita hakkanta agane wa yau ma yi na dihim a yi na shuraka yi a na kama min na min shahid wa bolla hun ma kanu ya na min ƙabil wa zonu ma lahun min mahis in irkwai ne mafungan da borai hana ka irkwai ga borai ce ta farai kai yan na markasi na idan manga torai din kan haran ne gana ga margan dai marka wani din na idan haran na yi markasi na irin bangande ni sai ka irsin da shaida ko kan bil sai irin haidigana nan kofa irko gani wa yuna da yi himfaya kuma aina shurakaiyan ladiyan kuntun ta tsamman kofan gandi hana kane irko ginga ta maidin ce hagani sai manga a yi wal marka sai suna yi karin gobe da ta gani yin ga margan da'a ga wani da wula illa bi harfin ya ga di ne ceyan a kalanda da sautin da harf ga nawa sanni kalir koi masalan ya amma ka alfa gani ilko ga salan dinga ta mai a zai ce a hal raditum hal azidukum hal yarda da an nema kan ai taran sai yalla ga bayi mutun tun aran sai fa yukallim wa yatakallam yukallimu al afrad subhanahu wa ta'ala wa yukallimu kullu ahadin bighayri turjuma wa yukallimu al jami' فالله سبحانه موصوف بهذا الكمال ازلا وابدا وهذا من صفات كماله ويكلم الافراد يوم القيامه وكلم موسى وكلم محمدا وكلم جبريل ويكلم الملائكه تبارك وتعالى وهم من صفات الكمال الله اكبر يعني يقول <applause> سبحانه وتعالى اجا سلام اجا سلام دبوري اجا سلام دبوري فو كل كمال تندترجمكم اجا سلام دبوري كل مرجانتا

ونيغو إركو صفة كوبان تيرا إر متبادا نكا إركو غوان صفة الكم كلام متكن جيني الفقه الله أكبر يادي إمام أحمد ني والإيمان بالحوض وأن لرسول الله صلى الله عليه وسلم حوضا يوم القيامة تريد عليه أمته عرضه مثل طوله مسيرة شهر أنيته كعدد نجوم السماء على ما صحت به الأخبار من غير وجه الله أكبر ونسي وال... إمام أحمد نهارج كصعبه هاي كان واجبه رجاء المتشمندين دي نونو والإيمان بالحوض المتشمندين دا النبي صلى الله عليه وسلم بونغو كأن نبي جواند بونغو قال إنن الكوثر يا أنه وأن لرسول الله صلى الله عليه وسلم حوضا يوم القيامة irma kimandika a an sai sallallahu alaihi wasallam bongo kayan do hane taridu alaihi ummato kayir ko idiya al umma no gazarge bongo dimbo arduhu mithlu tulihi bongo aku yango da yelwo da ikul ga saba longero de largeur ikul ngono masira ta shahar handu fukin diraw sandani mutun nyamay ni go dai gidira go dai gidir kalni mutai handu fu nango ga kaidani yadin cinno annabi wani bongo guku kuda ya ga kilometer zambar zambar ino miliyon ino ya no aniyatuhu ka adadin nujumis sama bongo din a gonda yan very is yan kan borga hanyiga a wane tasai walai mene very iga saban da handari yai zai bena handari yai zai da dan kilometer kan ni ba handari yai zai ga bada ne ni singi kabunda yani cinno annabi wani bango. ta a yaya yi handa ne ginaiki ga handa 10 alama sahat bayyar akwai ba wani kulu irgacinan dindano kanchini la bari tabbat iya sa gafin annabi ga sassan min gairi wajihin kammatin da munduma fulon bi mana yi matinda kammatin da alhali fulon 10 a yi ma'ana haditha kayyanka kayanka kanga bai annabi sallallahu Aka hadisi ra halibu al-fugai ne a to haddutawa tur zama a gabisa hadis-i-waranza kanka annabi salam, an salam gane haudi masiratu shahararai ai wani bongo a koyonwo hannufokin di rauno wa zawa husa wa'un a kan bai kul gasa ba za a dandi kan bai azau kan ginin daban da kul gasa ba wani funai da wani bongo.

imamu buhari da muslim gai nuna haditha fiye daga bamudiya imamu buhari sai yi wa ranar bugun hadith zambar iddu da da wayagacin di yagga muslim mawani fil hadith zambar hinka da zangu hinkan, hinkanta Allah Allahu ba aka abu zarri haditha ra a wal nafsi walle da yi nafasi biyar dila'ani ya tuhu ai alhawud ak e ebon wane wani e, ginaiki ga hannun verizai baga gabis matakan goda hannun goda zai godan wakawa kibu ala e, alafin lalata al musih al musliya aniyatul janna man sharaba min halam yadhma allah haka a wane bayan oga saboda bina hannun matkan zai ni guna ya han dare zai kul tuharin cinno annabi wani bangodo gina yi kan handa ga hanta igonan da hannun burkuka han ga da yau ga buru ya sai yi gajau kuwa ya ne hal abadan. lo haguwa akwuyonwo dayulwoyonwo ikulu saba a ne da dai ma baina amma ni ila aila jando kanguo amma ni ga kwa a كونو أكانو جبي سيو أكواري جبي وعمد كان مسلم عن حديثة في لندا إذي هي حديث بمعنى الصحابة ويدو كنا حديثهم في الله قفنا النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي دي وبو بونغو بو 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 بو. وقد نص جماعة من عما على تواتر نصوصه منهم النووي وابن عبد البر والقرطبي وابن حجر وغيرهم كثير قال يعني فقيني ibin abdulbar da imamun kurti ibn ibin Hajar. da alfagacin da imamun nawawi ikulu tabbatar da kan haditha ya bo bara kan gata imini te haditha mutawatir haditha mutawatir ga haditha kan jama'a bobinona fila kan asinda da ya tenu a matai tare to wane no bi mana a gircewanji matakanci ne ibin ana hadisa hadisa a la laƙansalan da ya na na bisassan godin bon nga wani tiradin banan tara kan sigi ne albida hatuwan nihaya ɗabura kogago ne agaka ga ɗan ne ibin kafir na hadisai ka babu no cinara a ani katare boris Allah haka ba amma a na bisassan lanar godin cinara sannika ga nabici boris

lata diri ma'adatu ba'adak rawa musulun irkwai da ya ne borne ga ningar ga zargi ga ka ayi wani bon godin yi wani al'umma al’ummara borne ya da yano shi a zai iga cecibe shubaha da hadithu wane cinara igi ne annabi ne a sahabi ayi wane sahabai ya ningar wano ya cebe annabi sahabai ridda annabi buyon wabanda wani hinza wal burgu man chafar wallahi bora shi'i zano chafarino zama annabi sahaba sin da giti marida annabi bu yon wabanda lalle idu bora karida amma man sahaba handain to wadin se igine an annabi ne nango bora kai ga gagar izami ani bora ga sahaba irano gice cikka ga zarge ngon bongodo kalinga mi bai hali i ba ga manu kalimi moranti in majiyar budu an ganda ga mara an gami ne ai wani sahabai ai wani sahabai ashabi ashabi imi ne a nan nisi bayinu haiki ni banda kuli gini wani nuna sahaba sahabai ridda wani tarisan nino sahaba hannu ira ba fi wani mara ridda abubakar yadda umar yadda ufmaniyan in ga yi no kwaitar islam ta radikina bar kan ridda ga islam ta rai ga aksinai irkwasu ba na wata alhamis fahimanci allahu akabar ودين سي اكا حديث را كان حلقة كا سو اقل اقل سي كا نبي صلى الله عليه وسلم بون غو غو نو كوي غاري ينا اير كوي دي صلى الله عليه وسلم بو كالي دي اقو غا حارو ان نبي سي فو سي نغو حارو ني آية فونو ازو من دي بون والسور فون كانت سورة الكوثر ان سورة جو بسم الله الرحمن الرحيم إن أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانك هو الابتر كلام سوره تمنتي قل النبي نيس هل تدرون ما الكوثر ارن انت الكوثر قال الله ورسوله اعلم ان ايرك دين ديون غبي هي كانت الكوثر قلوا النبي كوثر الذي هو نهر اعطانيه ربي عز وجل في الجنه اما تكل بونغونو كيركوينين نوندا الجنه عليه خير كثير gomni bobo no ara taridu alaihi ummati yawm alqiyama ay wana al'umma umma buray gazar jiga koy bongodin doga han aniyatu ka adadi adadi al kawakib awani very zaki wa ta sai zaki ga handa igsaban da bena handire yakin da dan minhum fa aqul ya rabbi innahu min ummati kalim buray ganji adamai zaira buray kigi ganji isto ay mane he ay koyo boroy wa yel umma boray no fayu qalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak ni wo ni sibayno hay sintin bid'ata je ki teni banda ni dina ngui manka ta ashabi ni menne kala agne innahu min ummati boray wo igwa ay wona lu umma ra mene la innaka la tadri ma ahdathu ba'dak rawahu muslim <muchos> <muchos> allah akbar ya dinga e ilko dia sallam bongo ragtilas <laughs> irma kimandinda matka hadis fura ir di gane ana faratukum ala al ay way gijinaran sai bongo dimbo ay gijin koy gahanaran sai bangodo halaran gaka ane inni faratukum ala hawd mar mar alayya sharib wa man shariba lam yadhma abadan la yaridanna alayya aqwam a'rifuhu wa ya'rifuni thumma yuhalu bayni wa bayruhum agane aiki jiranin sai bangodi ma barkan bisai ga kai ga ya to bangodo a mahanaga barkan han bangodin ga mu a hal abada amma borna kai gi bai yi nin gai ma kaga han bangodin ga wati nigin maji budan borai inda ya gamara ya borai kai kayan ina bid'a sintin ga te al inabida bid'a sintin annabi sos kan irko ya inna ina le kulli na biyin hauza a go an na biyan mafo kulse bongo kayan wa ina hauza na biyi na muhammadu azamu hawa a jalwa amma ira an nabo a nan muhammadu sassan a wani bongo no berin kul a kul ga mono gudu jama'a kan kwa ga hana ga bisikul irko ya daimir dambo da kayan ga hana bisassan lambon ga. ابو عبد الله القرطبي انينج أن ترى لا التذكره واختلف في الميزان والحوض ايهما يكون قبل الاخر فقيل الميزان قبل وقيل الحوض قال ابو الحسن القابسي والصحيح ان الحوض قبل قال القرطبي والمعنى يقتدي فان الناس يخرجون عطاشا من قبورهم كما تقدم فيقدم فيقدم قبل الميزان والصراط.

i ga koy gi neesi zama ni di nango ba alfaga a ji nga kate nga imamu ahmad aji nga kate neesijo sanni no wati din ga a kate bongo sanni wadin ga caba hambagar a do ooneesjo no a jntiogo do ha yao zama kala di tabbatadi ka ni wo aljanna no wati din ga no niga d koyga haŋ anabi aaa sallabongo od a hanoman haray no nigoo allahu alam amma imamu al a ne san santa da yin gano gati bongo do hanyar wano ga jin a ne zama ma'ana wadin na a gace bai zama da borai fattin gai tsara ya yi ra'a ni ga fattin da kyau yani ga wani sai iga jin han bongo gatin ga imi kogin nesi wadin ga bisu kwa shi sarato do wadin na no abin gandi ya hannu imamu abu hamid al-ghazali inga wadin da mono a gabande amma afon ne bongo imamu razali e, ne alfagacin dai ne bongo do hanyarwa wa aka banda ina barkanci yadi bora a hattano sanno ki ga wallahu ta'ala ala wa ga bayani ga hansa gaba dai ka ite wani cinara a yi kallo ka jokiru ga a wani mukadima din kyau irna mai لأنه إمام أحمد أني وال والإيمان بعذاب القبر ياد إنه هل قصون أقو هاي كان جواجب غير إلما كمان ندعو نقتير ما كمان دندس وأن هذه الأمة تفتتن في قبورها إلما كمان دم وكاء الأمة ونيو دع الأمة كل إجي جرب يوان ايجيها إجيها جي تستي جي فيس فيس جتيس إجزامي وان سعيرة burkul din bu igina ha ni sarara watusu al'an il-iman burkukul igina ha ga fun ciment yanga wal islam turai ga waman rabu hu igina mai gitin koyo wa mannabi yuhu mai gitin wani annabi yamma yawa ya a tihi munkar da na ke ga kaburasi a wani sarara kaifa sha allahu azawajal matkancin irkwai bada a wal imanu bihi wat su reko bibon micimandin da wani da wani allahu akbar yadda wani o akulu ago ahli sunna wal jama'a yi wani ra kan imkimandinda da sarai gurzugai kan lalle gurzugai a matkan matakanci ne a tirai kulkan gonu ahli sunna suna ra ni boro machiman din da saarai gurzgai l akbar nidi matakan chine imamu alطahaawi aga bangan di n da ane wanu'minu bialkirami alkatibin faina allaha kad jcalahum alaina xafizin ونؤمن بملك الموت الموكل بقبض أرواح العالمين وبعذاب القبر لمن كان له أهلة وسؤال منكر ونكير في قبره الربه ودينه ونبيه على ما جاءت به الأخبار الرسول الله صلى الله عليه وسلم وعن الصحابة رضوان الله عليهم ملك الموت. أن ندير الموت كان جنوا يركوا عند دام عن الدنيا كل فندقية. إيرغتشمان ندرس على غرزة غير sarai ira iga gozugai din da munkar da nakir hayan aiki ga taborasi a wani sarara igin haga funni koyoga ni wani addina ga ni wani annabiyan ma matkancin dai labarai tabbat ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya da matkanci ne labarai tabbat ga funu irko da sallallahu alaihi wasallam sahabai ga ani wa wal qabr rawdatu min riyad al janna aw hufratu min hufar al niran ani sare matikal fadamu nogutun aljanna janna bora kaŋ na goy hanna goyse wala binde ama te guusu gatunu imana nuuna guusu may yaŋ se borey kay yaŋ manci mandinda irkoy subahanahu wa ta'ala wala borey kay yaŋ cafarda irkoy subahanau wa ta'ala irkoy mir batu ga wada sa ray guruzugay adin ga sa ray guruzugay harino kaŋ a gono halga ka sondi na sambu ibin tay miya اواني عقيله الوسطيه را ومن الايمان باليوم الاخر الايمان بكل ما اخبر به النبي صلى الله عليه وسلم مما يكون بعد الموت فيؤمنون بفتنه القبر وبعذاب القبر ونعيمه أنا نقول بمكمن ننده الكيامة را كتبون بمكمن ننده هي كل كل صلى الله عليه وسلم على باراً غتون هي كانيت بون بنده ودي اهل السنه كمن دا ساري فتنه د ساري غورزغاي ده اني ما كان غور ساريرا زم فان الناس يمتحنون في قبورهم اني فتنا كان بورغ دي ساري انغ تيغي بور جربانو تيستي سي فيقال للرجل من ربك وما دينك ومن نبيك يغني بور فو كلسي ما يغتي نكو يو الدين ما ان ما فيثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت في الحياه الدنيا وفي الاخره ilkoi ma borai din kai yanki mande tabbatan din da sanni tabbatan ta hannun ba funara da Allah harara wa ya kulu mu'minu rabbi Allah wal islamu dini wa muhammadin sassanin nabi a ci mande kwa mai ne a yi kowa gata ilkoi a yi wana dina ga talisilama ta rai a yi annabu ga ta annabu muhammad sallallahu alaihi wasallam wani kulu kiman da kwaino gutu wani ba wa amal murtabu fa ya kulu ha ha la'atiri amma bar kan goga sikin gona addina ra

da adamai zama heno mu da katiyan wakan bada don kalam ikul mu kan ga kasam gabu thumma ba'da hadhihi fitina imma na'imun wa imma azab ila an taqum alqiyamatu kubra fa tu'ad arwa ila alajsad ya ga fitina wani banda hayan ayo banda imma bara mudumi an nemara wal bindi amudumi gurzu gaira kalam ko ken do hani lokoto ki gega funde yeti ga hamira do dinno igi koygi citi ga aljanna al aljanna imo nunai zai dan nuna wani kulu gbarmacinan mandinda yano a wal jama’a ƙidara kan ahalissunan waljama'a alfagai dinda alfa gane wannan sosafi azabin kabarwa na ime ka tiratathalic na kanga kakangacebe sa'arai gurzugai gono sarai gurzugai ya biyarwa na sa'arai an da iga hansa ga hansa mu gaban. ago dai ira irkwai ya sallallahu alaihi wasallam sanno ka gani istajiru billahi min azab alqabr wa dai irkoy ga amara wada da sare fa inna azab alqabr haqqun zama lalle sika kulsino sare gurzugai matikal chimino sare gurzugai matikal chimino allahu akbar gani gani di wanewo aga ce bil kan sare gurzugai gono ya dinu ago ira bara bin azib awana haditha ka imam ahmad da abu dawud da gafilla din na ahkamul jana'iz izra ni gidi ya imamul albani haka te haditha agu hadis imamu bukhari da muslim kunna filla irko diya ne in na hu uhiya ilayya annakum na fil lalle aiwo iwahi ga kwayi ga isan bakwai ga ke garan jarraba fa'aran wani sarera nan gufo annabi ne idza qubira almayyitu atahu malakan aswadan azraqan yuqalu ahdima almunkar walakhir annakir da dai ina adamai zai fi’i malaiƙa hin ga kase kan moyi zai ga munkar igina nakir wani in kul hadisi kan ga cabakan sare gurzu gai gono har kasuwa so go hira bori kan ga da bisani innahu ma yu'adzaban wama yu'adzaban fi kabir bori hin koyi gogi gurzu gai amma isi gurzu gai zama afa annami wa afa mu bonno kan singa bon sutura kan ga wane har munawara a tabbatan da ya kan ga hansi ba gumo kan ga jabe kan sare gurzugai gono a ga tilas irma ciman dinda kan gono a godai dalilai da halka wani irka fagai nek ya gani wade irka sare gurzugai kan ha gani allahuma inni cawzu kamin azabil kabir wa amin azabin na'a wa amin wal el mahia walmama irka wani gadiyayya ne me yada sare gurzugai. irkwai gade ni gani mai wada gyan hannun gursuka irkwai gade ni gani mai wada bafunai fitina da buyan fitina yani da no al'umma borai iga haugi fitina borai iga hallasi saraira borai igi gursuka yi saraira zan fitina din borkunno sai hallasi gwada wadin sai irdona ga bayaniyan yan te nango aikan gade yin da sarai za buyan oman te ka mu kwaito sarai ira bafunai kalam kwa hayan aiki ga tebuwar sai sarai da hargaka sun sababaikayengata in bor guzogai saraira da gata bor mahallasi saraira ikulu bayaniyan nakan kaso gono iri donagi ta inshallah boragi ingaka gi ke ci gono irga irko irkutsk wa talon warai a mai wafe kan dinda wakan da a biyar danda lalle lokato a maka gato wadin yi irko irkutsk wa talon ba Eh, wal imanu bi shafa'ati nabi sallallahu alaihi bor mu mandinda annabi sallallahu alaihi wasallam konza wadi mo go halga son e aqida misaira kan hadisi ni tabbatan di irgir ko subhanahu wa ta'ala wari amir wa fakan ga kaga danda kirdu daidai irko ko min daron kul nan sufara kir hatta mun ful kal irgir shaytan do irgir ko subhanahu wa ta'ala ya fi ya dinno fitina irko illa da labukin da ya yi ra'ayi irgir bano amir batu gwada boreken ka yin sinda bani irgir ko wada amir no ga hambani bora gwanda bani ko mutuntun ga hambano ga irgir ko amir kyab mai hau hando bani da alafiya irgir ko su bano talan wada sanda ya karar islam go amir halasi batu sanda da bin hasarwai kan ra'ayi go irgir ko da ya da bin hasarwai. irgir ko subhanu wa talan wari amir kyabu wa De wa cimo amir ga magana amir kyabu taro amir ga aksinayir magana. alirga ga yi kwamnike kan irga tonandi safari kenya aranga dona habat sauda jiyo da habat sauda kwamfirma da zamzam haro da yuo yadin no da alislamu tare safari haikan gade ginda estoma da waina safari da halga kaso modori wane ya no da borai kayan iko ne da shaitanu dorai da kwarte ikulu isa fara igon insha borai da kart mai muware cewan yan wane ka alfa ga da darsu wani yan ikulu irni da ke wurin hinga ka ya na fadda ya gano faham fahim dingai wani akida dingai wani ibada da matakanci na ga hagun da wa bihamdika baha'an da illa ilaha anta saufuka wato binai wasu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu